Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Yawwa, kamar yadda kuke gani misali, ni yanzu ba da website nake amfani ba, ina amfani ne ta application din shi wanga manager reviews din. To kamar yadda kuke gani application din ba su da wani bambanci, kawai sai wannan bambanci shi application ne, shi kuma website ne. Ga application din nan kamar yadda kuka gani mai hoton television. If I shiga application, I should just wait la ɗan daƙiƙu ya buɗe mini saboda network. Sai ka ɗan jira ya buɗe ma zuwa ɗan daƙiƙu saboda ya danganta network ɗin. Kwana biyu inda nake ina ɗan fuskantar matsalar network. Yawwa, to in ya buɗe ma haka duniya, haka shine main page ɗin shi. Ga wani ɗayan pentagon nan guda uku da kuke gani haka. In kai clicking a kan shi, to duk bayan 'yan mintuna ko hours na ɗora different questions za su tambaye ka. Question ɗaya kana da 5 point. Duk question da asa kana da 5 point. Haka mai da tambaya nan wanda aka yi. To ga sunan irin tambayoyin. Kamar misali an ce what goes off and never come down and what waits for nobody's. Za su baka option ne ka tambaya. In ka ci daidai sai ka wuce. Age and time shine ainihin answer question ɗin. Shi kenan za su baka point. Sannan in ka danna option nan kamar yadda kuke gani, ga business, ga movies, ga product, ga questions, ga polls, ga news. To bari in gwada muku yadda abin yake. Misali ka je kan movies kamar yadda na faɗa muku ɗazu. In ka je kan movies, za ka zaɓi movies ɗin ya buɗe ma fina-finai kenan. Kada ya buɗe ma. Na gaya muku sai kuna ya danganta mutum yake amfani da shi. Yauwa ga fina-finai nan. Ga wani nan Royal, Mama Drama, My Spy, Bloodshot. Kamar misali na ɗauki on Royal, let's say number 1. Sai ka danna kan poster ɗin film ɗin on Royal. Ga yanan yana processing sai ka jira ka gani. Yauwa. Sai na review this movie. Review this movie. Nan za ka iya sa interested or not interested. Ni na sa interested. Sai ka sa review this movie. Kana ka ga ka danna yes. Wanda za ka yi nan in ya buɗe ma hey ma next page kamar wannan sai ka danna daga poor ka janyo shi dawo excellent ko kuma good. Sai ka danna wajen enter review sai ka faɗi comment ɗinka. Let's say misali ya ce ni kuma in ce on Royal. Misali such amazing film. I ever watch. Kun gane na yi comment ɗina sai ka danna okay. We will approve your review shortly. Suna can zuwa 'yan mintuna in kai sauka, za ka ga in ka dawo ma da kansa su ce ma ka sauka amma ka samu point baka sani ba. Sai ka danna okay.
Allah sai ka je kan product ko wani wajen shallau shi ma kai. To haka tsarin abubuwan yake. First time kuma in kana son kai offloading hoto za su baka 100 point, sai ka danna kan wannan ɗan ƙararrawan naka notification. In kai ƙas akwai inda za su ce maka, nan kaga difference ina ne nan ku. A nan in kai ƙasa haka inda za su ce ma add pictures to earn 100 points, sai ka shiga sai ka ɗora hotonka. Kada ka ɗora hoto mai nauyi. In ma hoton misali kana ga zai nauyi, kai screenshot ɗin shi kai crop din nashi sai ka ɗora. Shikenan zai hau, sannan sai ka rinka ci gaba da ɗora hotuna, shi ma nan za su na biyan ka. Sannan za ka je misali, in ka dawo misali my reviews, kan ainihin homepage na shi my reviews ɗin. Akwai mutane da suke posting, kai ma za ka iya zuwa kai posting. Ana biyan mutum in yayi liking, sannan ana biyan mutum in yayi comment da dai sauransu. To wannan in ya buɗe maka bai ka jira ne, sai ka ga inda za ka je ka yi liking comment. Don misali wannan a cikin ina ne ma, ga nan Sagir Abdulkadir misali na yi liking hoton shi, zai gani shi ma za ka. Sannan sai na yi comment misali na ce nice picture, sai na tura mai. Kun ga comment ɗina ya tafi. To haka zai gani shi ma cewa na ga hoton shi kuma na yi comment. Sai ka ɗauki abubuwa yadda za ka rinka samun abu, ka ɗauki interesting abu kai posting akan wajen pictures naka, shine zai disappear akan mutane. Za ka ga inda suka ce description, to sai ka ɗan yi describing ɗin hoton. Ka ɗauki misali hoton wani abu da kaga interesting zai ja mutane su yi comment, sai ka yi yadda za ka rinka earning ɗin ta nan. To haka tsarin abun yake. Ga duk mai ƙarin tambaya ko wani abu, zan yi dropping ɗin phone number ɗita a ƙas ta WhatsApp, sai mutum ya yi mini magana. Na gode. Suleiman Aminu Ragasu, naku a kullum.